Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sayyidi. Barka da wata ne a gurin. Barka da zuwa. Gida aiki. Alhamdulillah an tafi lafiya. Lafiya ƙarar wata. Amma da sayayyar ma yi. Kai da liman sai. Allah ya bar mu dan Allah. Amin da amin. Ya shirye dai ana Kai muna da shirye-shirye. Allah ya taimaka. Allah ya ba mu kuɗi. Amin. Ina sai liman sirri ne gare. Wallahi ina cin yana ganawa da Barhama. Shi annabi Muhammad haka nan girman sa yake. Kira ni shi mana. Barhama. Haske ne a cikin haske annabi Muhammadu. Yau manyan baki na girman Sai ya malam Barhama. Ya ayyukan dai. alhamdulillah. Masha Allah. Barhama. Ka je ka musu magana mana da sayyidi masa. Salamu Wa alaikum. alaikum salam. Idan Ahmad Gombe. Sai da gida Sai da gida gari Ya a wuni a lafiya. Ya sayayyar ma yake. Allah ya ƙara kuɗi. Allah ya ƙara soyayya. Wa alaikum salam. Barkan ku da zuwa. Sayyida Mariya. An tafi kalau? Madalla. Saniya gajiya. Alhamdulillah. Lafiya kalau saniya ku. Ƙara so mu zauna. Sai dori a gaji aiki. Kamar ma yi. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa a girma ba. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa a girma ba. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa a girma ba. Alfattahu ka bude mun hanyar in shiga birnin Sin, in ya bira sun mun ma'ana annabi mai suna Yasin. Mimun ha'un mimun dal mai babban suna Dasin, annabi mai duka mai kanka dan abu dalla mazan fama. Haske ne a cikin haske, salli wa sallim ya Allah ala Mahmudu matsayarata, alif mai sirrin lallan sirrin hakuri dan gata, wanda ka ba duka kulliya shi ya buga wa mazarata. Gashi anan kusa amma dai gunne masa a shafa ma. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa a girma ba. Allah sa hada siddiqa Fatima mai daɗin suna, goya marayu kairiya ta wa marar suna suna. Ko a ina ni za na fada ummu abi hagata na. Mama ki duba halin da nake niyyar darki na zo nema. Ya sahabu a ƙara min yaron nan ne na komo, dama ba na ko kwanto duk sanda na zo sai na samo. Ga hannaye na kurge ku kai ni gada hana sharo. Na san ku ne masu shigar da bawa gunsa cikin girma. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa a girma ba. Shakki jani nake sawa, kaji sharifi dan musuli, ya sa kaina ya waye ai da hula ta bi dan kwali. Shakin ya sai a duba ni duk da ina da bakin hali. Na rantse in har kuka bani zan karba da hannu duma. Haske ne a cikin haske, ya shakiya ya cilo gaba dai, ka saka yan mu gani kaura. Ka faɗi annabi mun amsa, su kuma sun tafi sai cara. Tun da gurin kwanan zaki ayi yayi daban da gidan kura. Waye faɗa musu za su iya dole su bar wa mazan fama. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa a girma ba. Ka isa ka cika kayi daban, salamu alaika uban kowa. Annabi in kuwa ka amsa da kyau, da na zama dan baiwa. Zan daki girji in yi kira in ce wa rijali su bar tsawa. Dukansu siya da makamansu, sarkin yaki ya girma.
zuciya sai kyarma. Haske ne a cikin haske, ya sanadin bautar Allah, rahatu na ƙarshen aike. Ina ma yanzu ka bayyana min aminu na ganka cikin haske. Karan sai in haka ta faru ya sayi gida ka sha take. Zan warware duk wani linzami na harshe na domin kai ma. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa girma ba. Annabi ni ayi min afuwa idan laifi na tuba. Idan hali na za ka gani ba za fa ka yi min komai ba. Gabobi na tuni sun wahala rashin kallon kafarin duba. Ka taimaki raina sayyiduna ka biyan kwanta hannun dama. Saboda isar ka mutum da yawa sun zo su Madina gidan karba, amma ni har yau ban zo ba, ban san yaushe ne rana ba. Da gaske nake manzon Allah ba zan ki na tashi a jirgi ba, domin na san insha Allah za ka kira ni na zo ni ma. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa girma ba. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa girma ba. Al'amarinka da burgewa ya mutu wadda maulana, bani da buri wanda ya wuce na ganka da ma baitoci na. Kamin wani kallon kauna mai sawa in mance sunana, ka shafi jiki da in bike in kaga alama na suma. Haske ne a cikin haske, ya haske a cikin haske, Hamidu kai ne gatana, sannu sirajin munira, murshidi mai daɗin suna. Kai musu bahu hukuma ne gare ka nake kai kukana, ka ce a kira ni a duba ni wai shin ne na taho nema. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa girma ba. Ya mi fita huli jannati ya habibulla mafakar bayi, dan Allah da haka dube ni ko ba komai da jiyo sanyi. Idan kai min izinin magana rana ta kiyama sai nayi, kana ce ta ina take gare ka na gaske uban girma. Haske ne a cikin haske, in ce masa gyara kimtsawa ku kyale masu abun kuri, dan naga gwanin mu yana ceto waɗansu suna faman tari. To yau jirgin zage fata kowa a cikinsa ya samu guri, dan na kula wannan ranar ba a fayyace kamshi ko wari, sai dai kamshinsa mafi girma ma'aiki nurul anwari. A yau kowa burinsa kawai ya samu tukuici mai kwari, to ga mai aikin na aiki ceton mu fa zai yi kubar sauri. A kowane yare zai dauka dan baya barin mu cikin tauri, yana wa bahaushe cetonsa da dan kullo da dan gwari. A yau dai garya ta kare ga tutar gaskiya ta taso, ku duba yawan wannan taron waye zai je shi ya kwakwaso. Dan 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 ga malakai da jahannama sun doso, ku bude idan ku da kyau ku gani ga nan almajidu ya taso. Almajidu ya taso, kaji gwanina ya taso, chief kwamandan ya taso, mai cika aikin ya taso, mai wa innaka ya taso, mai wala saufan ya taso, mai fada aji ya taso. Haskensa yana da watsewa ganin wani kamshin ya feso, filin duka zai dau sanyi kai an manta ma da batun rana. To kar ku yi mamaki in har ya kira ni ya ce mai sunana, ka zo ka zauna ga inuwa ka bar ni na ceto kayana. Na ce na gode sayyiduna Allahu ya kara ma girma. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa girma ba. Hakika annabi za mu yaba ko da an so kuma ko an yi, kai ma dalla da masoyin nan mu shabba'u inda raran sauki. Dan Allah masoya mu yi ladabi mu sun kuye gun babban sarki, mu miƙa salati ko na wane mu tashi mu miƙe daidai ma. Ka ƙara salati ya Allah ga annabi sirrin komai ma, ka ninka salatin sau adadin girmansa da kyansa da komai ma. Da sayyidina Abubakar da Umar dan kadda di mazan fama, da sayyidina Usman sannan da Ali bugu ɗaya an suma. Haske ne a cikin haske, annabi babba dan babba, ban ji kamar sa girma ba. Annabi Mansur ne a wutan ashabu da baya gaggawa, ni ne ke gaishe ka a nan Najeriya yankin Gombawa. Ka
na ganka masoyina mai gaisuwa kan na zamo gawa.